Da jinin da yana numfashi, zuciya ba za ta kasa amo ba. Jiki da jini ba zai ki yin ambato ba, inda so akwai kauna ba ta kau ba. Al'amari na so akwai shi da girma, na halak ba zai dauke shi da wasa ba. Mai so zuciyar ka dinga sa mata sanyi, a zaman yau da gobe ba a rasa sabawa ba. Zargi ba ya sa a cimma madafa, shi kuma mai kwade a so bai dace ba. Shigar so zuciya shi bai san izini ba kuma za ya ce ka shawartawa ba. Kwatsam sai ka ji shi zuciya ba ka yi aune ba, daga nan kwakwalwar ka za ta fara aiki ba. A koyaushe labarin gwanar ka yake zo ma, rahotanni akan ta za su yi ta shigo ma. Daga nan gaɓoɓin jikin ka za su yi amsawa, ka ji duk nisan garin masoyi bai nisa ba. So ba binciken da nake kullum akan daɗin sara yadda yake sa kuka. Na ga majinyaci so bai mai wuzuri ba, gwanar sai ke faɗi shi kwanai masa kuka. Numfashi sani kadai yake kai kawowa, jikinsa ta ko'ina ba zai iya motsi ba. Jiki da jini inda yana numfashi, zuciya ba za ta kasa amo ba.